Amincin Allah ya tabbata ga kuma sauraro kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tawagar kungiyar tarayyar Turai ta kai wa Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ziyara ta musamman a fadarsa da ke jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya karbi bakuncin wata babban tawagar jakadu da jami'an diplomasiya daga tarayyar Turai AU da wasu kasashen Turai. Rahotannin da Legit ta tattaro sun gane ne a fadar masarautar Kano a ranar Litinin 8 ga watan Yunin 2026. Shafin da ke kula da fadar mai martaba Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a X ya wallafa bidiyon hawan daba da sarkin ya yi wa jakadun. Tawagar da suka ziyarci Sanusi na biyu ta hada da jakadan tarayyar Turai a Najeriya da jakadan Denmark da kuma jakadan Spain. Haka zalika ta hada da jakadan Italy, mataimakin shugaban ofishin jakadancin Faransa da mataimakin shugaban ofishin jakadancin Jamhuriyar Czech Republic. Wakilin jakadan Finland, wakiliyar ofishin jakadancin Belgium da mai ba da shawara kan harkokin siyasa a ofishin jakadancin Australia na cikin tawagar. An bayyana cewa ziyarar ta kasance wani bangare na kokarin karfafa fahimtar juna, haɗin gwiwa da musayar rayoyi tsakanin cibiyoyin gargajiya da kasashen duniya. Ziyarar na da nufin mayar da hankali kan batutuwa da suka shafi zaman lafiya, ci gaba mai ɗorewa, shugabanci da bunkasa al'umma. Yayin ganawa mai martaba sarkin ya yi wa tawagar bayani kan tarihin masarautar Kano, rawar da cibiyoyin gargajiya ke taka wajen samar da zaman lafiya, warware rikice-rikice, inganta ilimi da kiwon lafiya. Bayan kammala zaman tattaunawar, Sanusi na biyu ya shirya musu wata karamar daba ta musamman inda bakin suka samu damar shaida kyakkyawar al'adun masarautar jihar Kano. A sakon da AU ta wallafa a Facebook na nuna jin daɗinta da irin tarba, karamci da kuma abubuwan tarihi da suka gani a jihar. Thomas sauraro ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.